Kai, amma kun min wayo fa. Har kun gama aikin ku kun wanke kun dawo kun zauna. Ina da misa. Ina da misa. Ai ban yi tunanin wallahi aikin nan ne muna ya kare shi ko ni kaina da ganin nan muna. Oh, kai Allah ya Allah ya Allah. ta. Allah shi kai mu lahira da gaskiya mu yi kallo. daga ina? Allah Wai kai. kai mu Wai lahira. Allah. Bari in tambaye ka. Yanzu tsakaninmu da kai fi sabilillahi baka da aiki sai hantara da cin mutunci kullum aiki Da guda. Allah tsaya da misa. Aiki guda. Ba batun hantara ko cin mutunci ba. Shin kun dawo da wurin ƙungiyar taku ta shan jini? Shan jini? Da yankan ɗayan mutane ba? An ka gaya ma. Ni wala in ma ba ku ji tsoro ba zargin ku ni kai. Na riga na yi ma magana da motar 'yan sanda yanzu haka 'yan sanda na nan ta duk a kwashe mu. Wai saboda mi? To bai yiwuwa ku ba ɗayan 'yan majalisu ba, ku ba ɗayan wasu gwannoni ba, ku ba ɗayan sanatoci ba, ku kama tuwa da sahiban sanin inda kuka tahiya da marece ku yo wanki ke ku to kuna lotsan manyan wayoyi. Shin kai, in ba ka manta ba, Eh, lokaci da dama muna yawan faɗakar da kai muna nuna ma akwai wata ƙungiya da muka son mu shiga. Ta dole kai na Youth Association Development. Amma babu yadda ba mu yi da kai ba, ka ƙi shiga. Sannan yanzu ka to kana ci mana mutunci. Tsaya don Allah. Ƙungiyar dole kai na Youth Association Development. Ni ban tunanin tana mai sheku haka. To wallahi ita ta. Duk yadda haka tunaninka ta wuce can. Wai in na fahimce ku, ƙungiyar dole kai na Youth Association Development suna gyaran makabarta, Ƙwarai. suna gyaran masallaci, Ƙwarai. suna taimaka ma matasa da sana'a yi, Tabbas. suna kuma aikin titi da kwalbati. Ƙwarai. Ƙungiya kenan mai dogaro da kanta. Ni kamar sai ni ji an ce har da koya ma matasa sana'a dole kai na Youth Association Development na yi. Ita ni dogaro da kai ba. Komin dogaro da kai. Shin ka san wani abu? Ka san wani abu? Eh, Kana iya jara Alhaji Nura. Ina nika iya ja da Alhaji Nura tun da shi ya sai gadon wanke ƙauna ta sadda za a yi mata aure. Sannan kana iya gaba da abban dole. Abban dole radiyallahu anhu. Ya Allah duk abban dole ya sheda Allah ka gafarta mai. Amin. Don wallahi na taɓa sata kaji. Shi ya an so ni wurin 'yan sanda kajin makwattanmu. Wato kai ma adda abin kunya kake kana ɓacin mu. Don Allah ya za a yi a taimake ni ku yi min jagoranci ga ƙungiyar dole kai na Youth Association Development. Kana ina. Gani. Daga nan can mun kai tare da kai. In dai ga kungiya ta za ka shiga ciki insha Allah. Assalamu alaikum al'umma garin dole kai na da kamba ko kuma in ce dandi local government ga baki ɗaya. Wato ku yo arin gizo ku mammatso don shiga ƙungiyar dole kai na Youth Association Development. Ba don komi ba sai don koyon sana'a ta dogaro da kai da aikin Allah aikin lada, gyaran masallaci, gyaran makabarta da kuma gyaran titi da kwalbati. Ka samu Kai lada ka hadda la'ada. amfana kuma ka samu lada har da la'ada. Ka ci nan ka ci can. Da Allah mai jaka cikin ku to ya bani in sai. A'a kuma. In In ci ban da abinci kai wai. ka gama ci muna mutunci. Ni ba ma 200 zan baka ba jikka zan baka ba 1000 ni ka baka. Dubu guda. 1000 ni ka baka. Yanzu to na gode. Yanzu kana ne kungiyar dole kai na Youth Association Development su ne koya ma sana'ar da ka samu dubu. Ka kai kokari ka to kai ma kai rijista a tere. Ku bari in yo wanka ku Gobe kai. dubun su zan samu. Ku Kai bari wadai in yo muka jira wanka ba. ku kai. Kai ɗaya muka Ka jira. wanka ba da zaran ka shiga babu kai babu ƙawayen ga tuwayi naka masu kama da mai wasa. Ka gani ko?